Nicki Minaj. To na ce kowa ya huta ya ji daɗin shi. A yau na dawo muku da wata tsaraba da mata yadda za su tayar wa da namiji hankali. Saboda yanzu mata, namiji sai kiga ya dawo, ya kwanta, ya juya miki baya, ke ma kin juya mai baya. To menene wannan matsalar? Shi ya kamata a gyara. Da farko ke mace in har kina wannan sha'awar kuma ba za ki iya buɗe baki ki gaya wa mijinki kina wannan sha'awar ba. Abin da ya kamata ki yi shine, na farko bayan ya dawo, kin ba shi ruwa, kin ba shi abinci, ya shiga toilet, ya watsa ruwa. Ke ma kin watsa ruwa, kin ci abincinki. Abin da za ki fara yi sai ki je ki gyara ɗakinki, ki fesa turaren wuta a ko'ina, ko'ina. Kin san mata ƙanshi yana ɗaya daga cikin janyo hankalin namiji. Ya zamana kina ƙanshi ko da a ce, ya zamana mijinki ya riga ya san ƙanshinki kawai. In ya ji ƙanshinki a ko'ina ya san ƙanshinki ne. Ki gyara jikinki kina ƙanshi. Yanzu mata sai ki gani wai sun kwana da miji lokacin bacci ya yi. Wannan kayan da aka sa da rana da su za a kwana, ko wannan kayan da aka sa da yamma da shi za a kwana, ko kayan da aka sa da daddare kwalliyar da miji ya dawo ya gani da ita za a kwana, ko kuma ki kwana da janbaki a bakinki ko da hoda a fuskanki. To ba daidai ba ne wannan mata a gyara gaskiya. Ya kamata a ce kin dawo, ya dawo ya tarar da ke da kayan da kika sa. In bayan kun gama hira za ku je ku kwanta, ki shiga toilet ki watsa ruwa, ki wanke fuskanki da sabulu saboda wannan janbakin da hodan da yake fuskanki. Sannan ki fito ki goge jikinki da tawul, ki shafa manki wanda kike shafawa. Kar ki sa turare mai ƙarfi, turare mai ƙarfi no. Ba.